10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Munafikai, munafikai, kariya ku munafikai, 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 kariya ku fasikai. Jirjira ni sarki, ya mai dare da rana, na zo ka bani iko na tsara baitukana. Zan yi dan batu ne akan munafikai na, wanda ke ta surutu na dare da rana. Na san kai kadai ne kake yin agaji na, to yanzu ma ina so za ka yi min tallafi na. Na yi ta na kare na birge masu so na, su kun munafikai na su daina zunkurata. Kuna ta yin munafilci na kuna ta zamba, wayan suna ta zagi wayan suna ta gaba. Idan batu na waka ne to ba zan bari ba, buyo iyawarku ba kwa yi nasara ba. Ai zuciyar laushe ba za a yi faskare ba, ni na san dan zamani ai ba son fada nake ba. Amma munafikai na suna ta min zamba, ina gani kuna tsuka na ba zan shiru ba. Ai duk gudun jirgi ba za shi lahira ba, mai sai yiwuwa mutunci ba zai yi jaguri ba, mai sai rufe asiri ba za ya yi sata ba, mai sai ya samu riba ba zai ki sana'a ba. Idan ka shi kashe riba kaga kai riba, mai sai ya samu baituka ba zai ki mawaki ba, mai sai ya samu fata ba zai ki mahauci ba. Baituka nake zuba ba za ni gajiyawa ba, dan ina mawaki ba zan ki jama'a ba. Na gaida ku masoyan ku mazan ku har mata, bini gami da karkara kuna ta mini gata. Kaunar ku da kuka bani a yau ina yabata, shine silar iyawa ta har na bada rata. Su kuma munafikai na suna ta tattakata, munafikai kai, munafikai kai, munafikai. Yau ina ta kiɗa gangata, na wuce su ko a riga, to rawar ku sai ku taka. Na san dan zamani ai da ni da ku akwai mutunci, dan haka sai a kyale kowa ya samu ƴanci. Ka daina yin ƙiyayya kawai mu yo mutunci, amma idan kuna so kuma ku samu ƴanci. Kuna bidar mutunci, ku daina cin mutunci, kuna bidar.